idan mutum yana mulki da abun da shi yayi failing da wanda yayi effort amma Allah bai sa an yi achieve result ba to mu talaka duka sai mu ce shugaba yayi failing mu gane cewa only effort the sacrifice the commitment ake bukata shugaba yayi amma final result Allah kadai sai bayar lokacin da kace shugaba ba ma jin dadi kuma shi yayi effort bai saci dukiyarka ba bai ci amanarka ba kuma ya hana idan sa bacci duk abun da ya dace ai yayi ya nemi shawari yayi komai amma rayuwar sai ta yi kunci sai kace ba a jin dadi ya zalunce ka masa adalci bai yi ba saboda akwai abun da yake karfin sa zaka zargi shugaba idan ya sace dukiyar anan kana da ikon magana na'am saboda ya ci amana idan yayi ta yawo a duniya bai taba yin komai na gyaran al'umma ba ba ruwansa da al'ummar da yake shugabanta bai taba damuwa da damuwarta ba ya tafi watan uku bai zo ya ga al'umma ba zaka iya magana akan wannan misali yana zaune a gidan baya komai duk abin da ya damu talaka bai shafe shi ba anan zaka yi magana fa ma kaddara ka san bai sata ba bai ci amana ba dare da rana yana gida ko ba gida maslahar ka ya dame ka a ƙauyen ka na naka gama ko a jihar ka ko a ƙasar ka amma sai Allah ya kaddara abubuwan ba su yadda ake bukata ba shin failure nasa ne ko kuma Allah ne bai kawo ba Allah ne bai kawo ba shi yasa yin effort daban result daban shi dan adam effort ake bukata da commitment da sacrifice ya zama yayi making consultation yayi komai amma final result na Allah ne subhanahu wa ta'ala lokacin da mutum ya ki satan dukiya ya bada lokacinsa ya kiyaye duk abin da zai yi na mulki amma sai ya zama result din bai samu ba sai mu yi godiya a neman result sai mu hada da addu'a mu ce yanzu abin sai Allah a ba nasu da muka ce mutum sai yayi to mun daura mutum abin da bai sai ba Allah ne kadai zai iya yi na me za a yi dan adam mutum baya daya da shi ma taimakon Allah yake nema kace sai ya maka wanda a yau idan aka waye gari ciwon gudawa ya kama shi ba zai iya ko zama ba idan Allah ya jarabe shi da ciwon ciki ko azumi ba zai iya yi ba idan ciwon kwaro ya shiga idan sa aka yi wasa sai an kai shi India ko Germany ashe shi kansa bai iya magance wa kansa ashe kenan akwai abin da mutum yake Allah yake yi shugaban da zaka iya criticizing kace ba mu ji dadi ba wanda ya saci dukiya kuma ya bayyana ya saka wanda bai damuwa da jama'a za su ji dadi bai zama bai sauraron mai matsalar al'umma wanda yake alkawari ya karya wanda aka bashi amana ya ci wanda kullun yayi magana karya ne to waɗannan su ne abin neman tsarin Allah daga gare su amma waɗanda suka yi duk abin da ya dace dan adam yayi amma wataƙila abin da kake bukata Allah bai baka ba to anan suka gane cewa wannan ya fi karfin dan adam Allah ne zai iya yi ya shiga cikin wa iyyaka nas'al Allah neman taimakon ka muke yi to mu iya gane menene dan adam zai mai Allah zai yi akwai annabawan da Allah ya turo suka yi da'awa suka yi ta wa'azi har suka koma zuwa ga Allah duk duniya ba wanda ya musulunta shin sun yi failing a'a saboda only abin da ake zo su shine effort su isar da sakon su nuna commitment wajen isarwa su yi da'awar sun yi ba wanda ya musulunta amma annabi yace sun koma zuwa ga Allah duka Allah ya saka musu da aljanna saboda aikin da ake neman su da shi shine effort da commitment da sacrifice amma final result wannan na Allah ne subhanahu wa ta'ala duk da babu wanda ya musulunta Allah bai hana su aljanna ba ke sa baka neman dan adam wani lokaci da result akwai abin da yafi karfin sa only abin da kake neman sa ya riki amanarka ya maka adalci kuma ya maka gaskiya babu cin amana kuma ya nuna damuwa da damuwarka hakikatan ka gane ya damu da ita to abin da ya ketare waɗannan ababe kuma yafi karfin sa Allah ne kadai bai iya yi lokacin da muka dage muke ta matsa sai shugabawa ne ya kaza shugabanni wani sai kun yi kaza wannan yana mantar da mu Allah har mu manta me Allah yake yi abinda Qur'ani yace inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah bai taba canja condition na mutane da suke ciki har sai sun canja kansu spiritually Allah ya canja musu condition da in kun gyara tsakaninku da Allah duk abin da ya rame ku Allah yace zai magance ba zai waye gari ana luwadi ana yanki kayan yara kanana ana sihiri ana kashe innocent mutane a cikin mulki ana kaza kaza a cikin kasar da muke rayuwa ana cin amana komai na zulubi ana yi mu yi tsammani akwai wani dan adam a jiha ko a kasa ko a gari ko a wani tsuki zai gyara bayan muna sabon Allah ba zai yi ba duk effort da ya sai mun dawo mun gyara tsakaninmu da Allah sai a samu result din effort din da shi ya aikata ke sa akwai haƙƙin Allah shi kadai zai akwai kuma abin da muke neman shugabanni su yi dole mu bambance mai shugaba zai iya mai kuma Allah ne yake iya yi don haka wa iyyaka nasta'in taimakon ka muke nema Allah ruwa Allah ke saukarwa gyara al'amari ya daidaita shugaba zai kokarin sa amma result na Allah ne subhanahu wataala dan adam ba zai iya yin sa ba bada lafiya Allah kadai yake iya yi don shugaban kansa ya san bai iya bawa kansa lafiya in yana rashin lafiya sai Allah ya bashi shi ma auren Allah yake neman lafiya da so ka iya gane akwai limit na abin da shi zai iya maka
sai mu yi adalci wannan kuma bai zama hujjar shugaba ya sake ce a kai abin yayi daidai in kai bacci ko baka da miji al'umma ba za ka yi bayani gobe kiyama dole sai ka yi effort sai ka rike amana sai ka yi adalci sai ka yi gaskiya kuma sai ka nuna commitment to amanar da aka baka tukunna anan sai a baka udiri wannan shine ka'ida.